Okay, so guys barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So a wannan darasin namu ne yau za mu yi magana akan operators and expressions in Python. Menene operators sannan kuma menene expression? So a wannan class ɗin namu ne yau za mu yi magana akan waɗannan guda biyu sannan za mu yi magana akan comparing operators. Then a class ɗinmu na gaba za mu yi magana akan assigning operators da dai sauransu. Okay. So menene operators? Operators su ne duk wasu lambobi da muke amfani da su wurin counting numbers. Misali addition, subtraction, multiplication, division and so on wannan su ake cewa operators. Shi kuma expression shi ne abubuwan da muke amfani da su. Misali kamar mu ɗauka mu ce x equals to 2 plus 3. Kun ga wannan me? Wannan expression ne. Okay? Ko kuma mu ce y equals to 4 minus 3. Wannan kun ga shi ma me? Expression ne. So wannan shi ne expression. Shi kuma operators shi ne duk wata number da za a bamu ko addition ko subtraction ko multiplication and so on. So wannan su ake ce ma da operators. Misali sai aka ce write a Python program that counts two numbers misali. Ka rubuta Python program wanda zai adding two numbers. So abu na farko da za ka fara yi a nan shi ne za ka fara declaring variable name ɗinka misali sai in ce first underscore number equals to kamar in ce 4. Zan ce second underscore number equals to 5. Misali sai in ce results equals to first number plus second number. Misali sai in ce print. Idan na ga dama a nan wurin zan yi amfani da formatted string ko kuma in yi amfani da normal in yi printing results ɗina. Sai in ce results ɗin column kamar yadda kuke gani sai in yi comma na yi concatenation kenan kamar yadda muka yi darasi a baya sai in ce results. Okay, so far so good. So a nan as you can see gashi nan zan yi running. So kamar yadda kuke gani gashi nan ta bani result is 9. Ma'ana 4 plus 5 equals to 9. So haka zalika idan za ka yi subtraction haka za ka yi. Kamar yadda kuke gani gashi nan minus 1. Idan za ka yi multiplication za ka yi amfani da asterisk. Shi ma haka za ka yi. Idan za ka yi division haka za ka yi. Sannan akwai abin da ake ce ma flow division in Python. Flow division shi ne kun ga yanzu wannan number ta bani 0.8. So idan na yi amfani da flow division kuma za ta cire min wannan decimal number ɗin na bari ku gani. Misali that is good kun ga ya bani 0. So wannan shi ne flow division. Shi flow division yana mai da number ne daga decimal number that is float ta koma an integer number. To shi ne amfanin flow division. Yana amfani da wannan slash slash ɗin guda biyu. Then abu na gaba then exponent. Exponent kuma shi ne kamar in ce raised to power in mathematics. So idan na cire wannan ya koma times ne amma idan na saka waɗannan guda biyu ya koma raised to power ma'ana 4 raised to power of 5 then sai muyi counting mu gani ya bamu 10,024. So wannan shi ne yanda ake yin amfani da arithmetic operators in Python. Dama is a normal numbers that we usually use them in order to count numbers and so on. So wannan shi ne a taƙaice yanda ake yin amfani da arithmetic operators. Then abu na gaba shi ne comparison operators. Menene comparison operators? Comparison operators su ne abubuwan da muke amfani da su domin muyi comparing shin wannan number ta fi wannan ko kuma wannan ta fi wannan. Shin wannan value ɗin gaba yake da wannan ko kuma wannan value gaba yake da wannan. So without wasting much of the time let us go through the code. Comparison operator. So kamar yadda kuke gani misali sai in ce x equals to 3 in ce y equals to 4. Misali sai in ce print
x greater than y, misali sai in ce print x greater than y, sai in ce print misali. So as you can see gashi nan ta samu false saboda me x ɗinmu is 3 sannan y ɗinmu is 4. Kun ga me x bata fi 4 ba, amma idan da ta ne x is less than 4, so za ku ga ya bani output ina as true saboda usually me x less than y ma'ana 3 is less than 4. So wannan shi ne kafin ma mu nisa bara ne magana akan comparison operators. Comparison operators su ne sun ƙunshi irin su equal to, akwai not equal to, akwai greater than or equal to, akwai greater than, akwai less than or equal to kamar yadda kuke gani. Sannan kuma yawwa wannan su ne takaice. Akwai equal to, not equal to, greater than or equal to, greater than da kuma greater than or equal to, sai less than ko kuma less than or equal to. Waɗannan su ne comparison operators in Python. Kuma as I said earlier, muna yin amfani da su ne duk lokacin da za mu tantance abu. Shin wanne ne ya fi wani? Idan yanzu number 1 ta fito, to zai ce mana true ko kuma ya ce mana false. So shi ne amfanin comparison. Bara in ƙara yin bayani so that you guys you can better understand what I mean. Okay. So a nan wurin idan yanzu misali na ce first value equals to 44 and second value equals to 33, then ce final values equals to first values equal zan fara da equal equals second values print sai in saka variable name ɗina final values. So kamar yadda kuke gani. So a nan wurin za mu gani aka ce wai first value ɗin farko equal to second value daidai yake da value na biyu. So idan daidai yake amsa na zai bani true, idan kuma ba daidai bane ba amsa na zai bani false. Let me run the code and see what will be the output. Okay. So as you can see gashi nan ya bani false saboda mene wannan number first value ɗinmu is 44, second value kuma is 33. So kun ga me are not equal saboda haka shi yasa ya bamu false. Misali sai mu zo na biyu, idan na ce greater than first value greater than second value, idan first value is greater than second value so answer na zai zamanto true, idan kuma is not greater than answer na zai zama no. So let me run the code again. So guys as you can see gashi nan ya bani true saboda mene 44 is greater than 33 actually. So wannan shine yanda comparison operators yake aiki. Misali bari in ƙara or equal to, kun ga again ya bani me true saboda me is greater than 44 is greater than 33 misali. So idan kuma na saka less than fa misali in ce 44 is less than 33, bara mu gani is false saboda me 44 ba ƙasa take da 33 ba. So what will happen when I remove 44 and assign a new value like 3 or 5? Then let me run the code. So the answer is true. Why the answer is true? So the reason why the answer is true is that 5 is less than 33. Biyar ƙasa take da 33. Misali idan da ca ne kuma greater than, misali idan na ce kuma greater than za ku ga answer na me zai bani answer na zai bani false ne saboda mene ita wannan 5 ɗin tana ƙasa da 33. So wannan shine yanda ake yin amfani da comparison operators in step-by-step process using Python programming language. Then the final thing we talked is not equal to. Shi kuma not equal to ana amfani da wannan exclamation za mu yi amfani da exclamation mark sai mu saka equal to. So wannan shine alaman not equal to. First number
not equal to second number, kamar is just a plain English, kamar ana tambayan ka ne. First number not equal to second number, so what will be the output? So idan muka yi za ku ga me ya samu na true. Yes, haka ne. First number not equal to second number. So what will happen if I change this 33 to 5? First number not equal to second number, true or false? The answer is false saboda me? All the numbers are the same. All the numbers are equal. So wannan shine amfanin not equal to. Idan ya zama abu is not equal to, idan ya zama first value da second value ba daidai suke ba, amsar mu zai ba mu true. Idan kuma ya zama cewa first value da second value are the same, amsar mu zai ba mu false. So shine ake kira, shine abin da ake magana akan not equal to. I hope guys we are communicating. Okay. So what will happen idan kuma na saka equal to, sorry, idan na saka equal to a nan wurin na yi running code ɗina. The answer is true. Me yasa answer na zama true? Sabida me? First value and second value are the same. So I don't want the video to be very long, but I'm moving to the next chapter. To, abu na gaba za mu yi magana kansa shine assignment operator. Assignment, what's assignment operators in Python? So menene assignment operator? Assignment operator ko kuma a ce augmented assignment operator hanya ce wacce muke yi domin mu yi shortening ɗin code ɗinmu. Misali, sai na ce x equals to 4. Sai nake so zan ƙara ma wannan x ɗin number ko 2 ko 3 ko 4 domin me? Na yi adding daga wannan 4 ɗin ta koma 6. Misali zan iya cewa x equals to x plus 4. Misali sai in ce print x. So as you can see here, na ce x equals to 4, sai na zo na ce x equals to x plus 4. Ma'ana me? Na yi ƙarin 4 akan wannan x ɗin da muke da shi. So yanzu a nan gurin output ɗinmu zai zama me? Zai zamanto 8. That's right. Kun gani? So shi amfanin assignment operator kenan. Wannan shi ake ce da assignment operator. So usually muna yin amfani da augmented assignment operator saboda me? Mu yi shortening ɗin abin. Saboda wannan is very long code. So in programming akwai hanyoyi da muke bi saboda me? Mu riƙa sauƙaƙa wa students ɗinmu da kuma beginners yanda za su riƙa rubuta simple and very fast code. Okay, I hope you get it. So a nan wurin abin da zan shi ne instead of na bar shi a nan wurin haka, so sai in zo sai in ce misali x equals to command 3, sai in ce x plus misali sai in ce x plus equals to, sorry, in ce x plus equals to misali 2, sai in ce print x. So guys kun gani ya zama mai x equals to x plus equals to, idan muka yi comparing da codes ɗinmu na baya da kuma wannan codes ɗin da muka samu na yanzu. Codes ɗinmu na baya idan ba mu manta ba ne sabon variable x equals to 5, then y equals to y plus 3 misali. So in ce print sorry, y. Let me drag it up so that you can be able to see what will be the output of the code. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan, kun ga nan ya bani 8. So wannan shine ake kira da assignment operator. So instead of sai na zo ina cewa y equals to y plus 3, zan iya cewa kawai y plus equals to command 3 misali. So in ce print y. So let me delete the previous code. This one, let me remove it. So as you can see guys, gashi nan zan yi running code ɗina. So kun gani again ya bani answer na ne, ya bani 8. So wannan shine augmented assignment operator. So kar ku ɗauka ko dole sai iya plus kaɗai. Haka za ka yi amfani da minus, za ka yi amfani da multiplication, za ka yi amfani da asterisk, za ka yi amfani da division, sannan kuma za ka yi amfani da floor division as well. Kawai dai
what I want you guys to understand is that yanda ake yin amfani da assignment operators in Python. So wannan shine ƙarshen class ɗinmu na yau. Wannan shine class ɗinmu na ƙarshe sannan duk waɗanda muna